Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen wannan tasha tamu mai albarka ta Ilimantarwa TV. Kamar kullum, yau ma cikin ikon Allah mun zo muku da wasu hanyoyi da za a yi amfani da su domin ƙara girman nono da cikowarsu da miƙewarsu da kuma ƙara musu sheƙi da kuma hana su zubewa. Waɗannan hanyoyi za ku iya jarraba su, kuma insha Allahu daga cikinsu za a samu dacewa. Sai a gwada ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi. Wacce nononta ya zube a sakamakon shayarwa, to da farko dai mata masu ƙaramin nono wanda suke so nononsu ya ƙaru, ma'ana ya ƙara girma, wacce kuma take asali nononta ɗan ƙarami ne amma tana so ya ƙara cikowa ya taso sosai, to sai ta yi wannan haɗi kamar haka. Da farko ta samu albasa madaidaiciya. Na biyu, ki samu zuma mai kyau ingantacciya. Na uku, ki samu garin gero, ma'ana ki sami gero ki samu a niƙa miki shi, garin shi ake buƙata. Sai na huɗu kuma madara. Yadda za ki haɗa wannan shi ne, ki samu albasarki madaidaiciya kamar yadda muka ambata, ki yayyanka ta, sai ki saka ta a tukunya, ki zuba ruwa ki tafasa shi har sai ruwan ya koma baƙi, sai ki juye ruwan, sai ki samu zumarki mai kyau kamar yadda muka ambata, da garin gero kamar ludayi ɗaya, wato adadin cokali 5 kenan. Sannan sai a samu madara kamar gwangwani ɗaya ta ruwa, sai ki juye su akan ruwan tafasasshen albasan nan, sai ki sha. Amma fa kar ki bar shi ya kwana baki shanye ba. Wannan haɗi ne da zai gyara miki nono ya kuma ƙara miki girmansu. Hanya ta biyu kuma shine, wacce take so nononta ya yi kyau da laushi da kuma sheƙi. Idan ana so nono ya yi kyau, ya yi laushi da santsi da girma, sai a yi wannan haɗin domin samun waraka. Da farko a samu aya, na biyu a samu gyaɗa, na uku a samu ayaba, na huɗu a samu alkama, na biyar a samu madara. Idan an samu waɗannan abubuwa da muka ambata, yadda za a haɗa shi ne, za ki wanke ayarki, sai ki haɗa da gyaɗarki ki markaɗa su, sannan sai ki tace. Dama kin riga kin yayyanka ayabarki, kin busar, kin yi gari da ita, kin tankaɗe ta, sai ki dinga ɗiban garin ayabarki kina haɗawa da ruwan gyaɗarki, kina sa madara ta ruwa kina sha. Zai gyara miki nono, domin wannan haɗi ne wanda sai kin sha mamaki. Wannan su ne hanyoyi guda biyu da za mu iya kawo muku a wannan lokaci. Ku daure ku sharing, sannan kuma ku danna like da comment.